Wannan shine bidiyon Hausawa nan da suke dambe a harami wato Makkatul Mukarrama akan dabino. Ku tsaya ku ji dalilin da yasa suke fara. Wallahi Allah so yake mana yaran ka duba. Ana fara ka duba. Ka duba ana fara kan dabino. Ka duba wani da fatasku. Kai da fatasku. Ka duba wani da fatasku. Ban sani ba ko ni kadai ni gaskiya ban dauki bidiyon nan abin dariya ba. Domin ni ba abin da nake gani a bidiyon da ya wuce gani zubar da mutunci da kuma cin mutuncin Hausa a idan duniya. Na farko manya-manyan mutane dukan sun haura shekara 30 da ƴaƴayensu. Kitika suna damba kamar yara ƴan ƙasa da shekara 10 kuma da sunan Hausa kuma ana raba su kai baka raba su ba ka tsaya kana dauka kana poster a duniya. Kudin zuwa hajji fa 2.5 million ne, miliyan 2 da rabi. Inda har zaka zare miliyan 2 da rabi ka biya kuɗi ka je hajji kuma da biyan naira 500 ko 1000 yazo ya saka na faɗa kana damba da wani. Gaskiya akwai matsalar kwalwa ko in ce ƙauyanci, wasu ma suna tunanin ko dai biya musu akai. Yanzu fa duk wanda ba ɗan Najeriya bai ga ana dambata wannan wallahi alazim ba zai ce haka ga tunani zai duka ɗan Najeriya haka suke. Har da skayarwa fa a damban. A ra'ayina alhazai irin waɗannan suna buƙatar orientation.